Imam al-Bukhari ɗaya daga cikin shahararrun malaman da suka ruwaito sahihan hadisai mafiya inganci a tarihin duniya gabaki daya. Sunansa na ainihi shine Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. An haife shi ne a 13 ga watan Shawwal, shekaru 194 bayan hijira, a wani birni mai suna Bukhara da ke kudancin kasar Uzbekistan a yau. Imam al-Bukhari tun yana dan shekara 6 a duniya ya haddace Al-Qur'ani mai girma, sannan kuma ya haddace kimanin hadisai guda 7,000 yana dan shekara 12 kacal. Ya fara yawon neman ilimi ne a duniya lokacin yana dan shekara 16 cikin kasashe da dama kamar su Makka, Madina, Misra, Iraq da kuma birnin Basra. Yana dan shekara 18 ya wallafa littafinsa na farko mai suna Ilmu Rijal. Imam al-Bukhari ya shafa daukacin rayuwarsa gabaki ɗaya ne wajen karantar hadisai da kuma ingancin su, inda rubutun shahararren littafinsa mai suna Sahih al-Bukhari ya dauke shi kimanin shekaru 16 kafin ya kammala, domin a cikin hadisai guda 600 da Imam al-Bukhari ya haddace na tsawon rayuwarsa gabaki ɗaya, guda 7,275 ne kadai sahihan da ya tantance, sannan ya rubuta su a cikin littafin nasa